Allahu gwani a zahiru, duk laifin nan da nake muka na tuba gare ka mugaziru. Ya Allah na roƙe ka ma ka tsaya mini dan a tashiru, kuma kullum ne ta ganin ta ma yar manzo gatan al'umma. Wayyo Allah Fatima ga bawan Allah Yusufa, wai Fatima yaushe zaki zo yin ganki Batula Fatima. Ya Allah kai ta salatika gun manzo gatan al'umma, Allah ahadi a saka ciki da sahabbai duk sun girmama. Shakti jari zai lalima har burhama abban Fadima, ga malam sana a sa ciki dan yin shidima gun Fadima. Assalamu alaiki Fadima yar gata manzo annabi, assalamu alaiki aliya ya da kyawu me ganzi. Assalamu alaiki sayyada sokar manzo na annabi, ya Fadima gani gidanki ma dan maula ne ni Fadima. Wayyo Allah Fadima ga bawan Allah Yusufa, wai Fadima yaushe zaki zo yin ganki Batula Fadima. Ya Fadima kuka ni nake sai zargin kaina ma nake, na san laifi na yayi yawa neman afuwa yau ma nake, in laifi na san yayi yawa hijabi kara duhu yake, to dan Allah kar a gano laifi na. Wayyo Fadima dan Allah na nake tausayin in ganki ko da so daya, dan Hassan da Husaini nake bara dan ƴaƴayenki sharifiya, dan Allah na nake je na amkin amsa na sarauniya, ni buri na in ganki ne da hijafa mu bayin rigima. Wayyo Allah Fadima ga bawan Allah Yusufa, wai Fadima yaushe zaki zo yin ganki Batula Fadima. Ya wacce ta tsarkake duniya ke zana bugawa dan bari, ke ce kika tsarkake lashira yana na aba alfahari, ba mai girna na sharifiya sai wawa ne gwaggon buri, ba amfanin haifarsa ma dan yaki Batula Fadima. Ni Fadima shokin so nake har na mance yarda nake, dan Allah na nake tausayin rushi na gashi ki zargake, kar da ki bari mikiya su san wai Fadima ni me ma nake, dan Allah na nake tausayin dan sharifi sani da hikima. Wayyo Allah Fadima ga bawan Allah Yusufa, wai Fadima yaushe zaki zo yin ganki Batula Fadima. Ya Fadima ne bara sirri na ganin ki Fadima, duk sanna na so yin ganki ma ban shan wahala ni Fadima, sai dai faki bayyana da Aliyu maza kwangin zuma, dodon mukiya kun annabi jinjina ta gunka nake tama. Ya wacce take kama da ma'aikin Allah Ahmadu, soka ta jikin ce ke fada ya Fatima bintu Muhammadu, to Fatima na yi ta wasale dan girman da Muhammadu, ki fito fa na ganki ko da so daya. Wayyo Allah Fatima, wayyo Allah Fatima ga bawan Allah Yusufa, wai Fatima yaushe zaki zo yin ganki Batula Fatima. Wayyo Allah Fatima ga bawan Allah Yusufa, wai Fatima yaushe zaki zo yin ganki Batula Fatima. Dan Allah na nake duba halin da na shige, wayyo diya wai ni me ma zan ce miki in ganki kawai da idaniya, dan girman Allah sai ya dafa domin ni ba waliya, ke ce kika san girman shi ma dan shi ki yi min rahama. Ya Fatima ni maula nake dan annabi gani na bara, dan sayyidina Hasanaini yayaye a gare ki nake bara, dan kyawun ango na ki ma malan alki mun sujira, yana na tawassal ni nake da isar ki kice mini an gama. Wayyo Allah Fatima
tafasa jin haushin kaina ma nake, hankali na ya faɗi gunzuma zargin kaina ma ni nake. Wai ni anya mai sanki ne zuciya ta saka min take, ya mamaki zo dai shugaba warware mini kangin rigima. Ko da kallo daidai muke na san na haure can sama, domin kuwa buri ya cika na hadda ido fa da faɗi. Wai yau ni daɗi zo kashe ni kawai dan girman Fadima, ban ganta ba amma ga janan kallanta nake kai ni'ima. Wayyo Allah Fadima ga bawan Allah Yusufa, wai Fadima yaushe zaki zo in ganki Batula Fadima. Wallahi idan na tuna da ke daɗi tamkar zane dara, wallahi Batula ke na rike na kyale ni yan yaudara. Kaunar ki tana sa nutsuwa wallahi shabar yin gagara, mai sanki idan bai ganki ba sai da mota. Wayyo Fadima ya umma na sanda ka ta kullum a gare ki nake bara, nai kukan zuci a gaskiya da ido shi kom ya gagara. Na san ke ce mai tausayin jama'ar ku ina da dayin bara, dan girman ummin sayyada na roki a yi min rahama. Wayyo Allah Fadima ga bawan Allah Yusufa, wai Fadima yaushe zaki zo yin ganki Batula Fadima. Ni ne Yusuf mai Fadima, ya Fadima zan mun fitila, da ki kasance tare da ni umma wannan ma zai cire matsala. In har zan kauce sayyada sai ta niki zan mun fitila, fatan da nake karshe ki zo in ganki kawai sai anjima. Wayyo